اخوينا هو. الله يغفر له. جاه تسنن وجلس هنا. مسألة شمو كينا وانغا ياكو ينمو يا اخر الله اشياء زي زمنا ganda ke zaunen ga za ku gani an yayi kadan malaikan mutuwa zai yi aikin shi wanda ubangiji Allah ya umurce shi da shi tani jamba ai mutuwa intizar ana o intizar ta ana hay intizar ba dena ne خلاص انتهى.